yana da sha uku na watan azumin mu na Ramadan al-Mubarak shekara 42 ya dace wata da nan sara yau muna da kwana 22 wata na hudu watan Afrilu shekara 2021 yanda muka saba yau da kullum afarin nan na masallaci Juma'a ta kuma sai a karkashin mai girma sarkin zango Alhaji Umar Faruk wanda sarkin Yarbawa ke mai masa sarkin Yarbawa Alhaji Ahmad Rufai Aliyu Alawu wanda ke mana tafsiri shine mai girma Na'ibul Imamin gari Sheikh Alhaji Zakariya Abdulrahman na tare da shi malami na Malam Abbas Karara Umar yana jami'i sharhi na karatu sannan malami na kuma Malam Sa'id Muhammad wanda muke malakame Malam Ufa yana jami'i nassi na Qur'ani har wa yau ba kushe ba a cikin suratu Taha aya na aya za mu tashi aya na 69 na Allah madaukakin sarki ke cewa wa alaqi ma fi yaminika talaqafu ma sanau alaya saboda shi naibin adarawa malam ali sai ka bude mana hada addu'a sallu ala nabi karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم وعلق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم الصدق فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وحبقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم وانتظار الأرض وعلى ربك رب العزة عما يقولون وسلام على المرسلين ورحمة الله وبركاته قال الله سبحانه وتعالى وعلق ما في يمينك da ko ku fara da duk ka fara yawanci
da sunan da wato shi ne da sanduna wato shi ke nan da kuka je ga wannan tsini wato kuka zama yabon kuka zama maki zai to shi ke nan da ke haka nan annabi Musa wato she so roze shiga wato zuciyar sai Allah ke nan ta haka kada ka ji to innaka antal a'la kai ne wanda yake za ka samu wato garba a kan su saboda shi kada ka ji to to da yake haka sai Allah ya ce mai yanzu da sun ka dai ba ma ku mun ga iyakan na sai Allah ya ce ma amurta alki ma fi yamin kai ma mun ka je ta abin da ke hannun ka da tsandan nan ma da ke hannun ka ka idan ka je ba wato ta sannan wato za ta haɗe kaga ji ko za ta haɗe ma sona ku abinda sun ka aikata sihirin nan naka sannan nan za ta haɗe suka ba إنما سنه كيد ساهر كسني أبين لك أي كتنا أي ونن ما تأنا فيه نمي سيهي أي من جنسي أي ونن ينا لك سيهي ما تجنسي ولدمه ولي أبين أن يأتي لنا الدم ولا يطلب الساهر حيث أتي ولن يرامك موسى الساهر ميدمه لا يشبه baya samu wato ya fanta kai so aka so da yake yace zo duka sai zo bai samu wato shi ne rabanta isiri shi da shi ne sabe sa don da bori fa alka Musa ashahu ana she annabi Muhammad Musa she ke ba za shi zuwa kan sanda an ta laka fa kullu ma salahu kenan wato da sandan da yake ba she ta zama maki ya ce ta har da kullu ma sala abin da suka aikata duka ce wato makiyan ta har da duka ba ki da wajala subanu kaga ni she wannan umuri ce ne yana ce da yawo yana kai kawo fasara ya wuce ne wani hijara ta wani jibala kaga ni da wannan wato makiya da ta har da wannan wato wannan dabbar su da sun kai ce da ta haɗe nan abin zai gwada har yau ma bai ishe ta ba ce tana ta yawo tana haɗiye wato artijara duwar wasu wargi ba haka nan kuma da ta wato dutse da duwar wasu ke turin ce makiya tana haka da duka ya suma ona a suwaɗe da hijara ta fi jau bi su uba tana haɗe waɗannan duwatsu ce tana jin wato shi ne aswa shi ne wato murya na waɗannan duwar wasun nan da ta ke haɗa tana ce ku wurwur suna fara cikin wato cikin wato wannan makiya fa amina ila fir'auna a da ta har haɗa waɗannan duwar su da ƙari ce ta miƙe zuwa ga wato fir'auna fa jaza fir'auna a ce fir'auna ya zurce wasa kada min arshi mara nan bir auna ya fado daga cikin wannan gadon sarautar shi ya fada ki wa farra ila qasri shi kana ya ta gudu yake da gudu mara ya koma a cikin wato shi ne kafin shi ne gidan sarautar fata bi a wato banu a a she bi kike a tabiki bakala she ke fir'auna yace bi haki man arsalaka ya musa qul hada subhan da haki albarkan sarki nan da aiko ka ya kai Musa kun hada suran ya ma wanda muke jin da naka kama ta kama ta fa akala hu kike na anan Musa ta hanu shi kama wasara asan fiye ke da kamun wannan makiya kike na makiya ta zama kuma wato sanda irin sanda shi anan Musa sai lokacin فأولئك السحرة سجدا أنا دوانا أبيع أبو أولئك السحرة شيئا من ذلك واسو ما سدبنا شيئا من شيئا سنك فاني سجدا تنعى سجدا مع الله ملوك الجزاك جميع ساجدين لله تعالى شيئا تنعى سجدا شيئا سجدا مع الله ملوك الجزاك قالوا آمنا برب هارون وموسى تقول يا سيد النبي قابلنا سكي فدا من شيء آمنا برب هارون مي إيماني لو بينا النبي وقال هارون مي إيماني دا ألا ننا النبي هارون دا ألا ننا عليه موسى مي إيماني بك
آمنوا بالله لأنهم بلغوا في علم السحر مبلغا. قال اليهود سورنا السحر مصدره في إيمان الله فيوى توبى كل كلمة تتعطي إلي من له كل كي إنت سلك كي سلك وضعين لأفضل باسه بدمه كلما أعجبه يعلم أنه ليس من جسم السحر سلك عبده وأقويته يجد ويرجع يسنه سوفياني فيها ونن أبينا باسه بباسك الدمه فلهذا ينبغي لكل إنسان نعم ما لك يسود وزن ما ياك ما تذكرك ممتن إذا تلم كلمة إذا كان يوزن في كلمة أن يبلغ أكاية وكيف أكي إلم النم كالكسايا بايا ككي إيا كي إلم فسهرت فلو لم يأيت بسير كان ولد عبيد يفد ولد ما سدونا don sun nemi ilimin da wannan sun kai gaya sun kai matsa a cikin wannan ilimin a sha abin da ya zo ya ce wato in ba sihirin ba da yake sun san iyakan sihiri yadda yake nan abin da ya zo ba ɗanyen sihiri ba sun gane shi ya sa suka gane suka san abin da anai bota yau da shi nan ba ɗanyen sihiri ba wanda fara aurin mu'jizata da suka ga wannan abin da ya auku na annabi Musa nan ya sha bamban da nasu na ga Musa nan wannan ne mu'jiza ne amma na su nan dabo ne da yakkanum anna alai sa'in jinsi fi yakini sun saskantance anna ha cewa abinda annabi Musa ya zo da shi nan dai sun min jinsi ba sai ne sihiri ba لأنهم لا يخفى عليهم من السحر شيء. لمن من؟ أبن ذاك ندب ما لا يخفى عليه. ما هو أبو شكين دب ذاك يا أبو يا جنس. فآمنوا بالله. شكيك لي شكيس عليه سلك إيماني ذا الله. لما قالوا آمنا برب هارون. هيا إنما أصدق وصدقتي. وين إيماني ذا وين جن هارون. قال فرعون انا شيخ فرعون يملك الشيخ يجيك هنا ويجي هارون لان هارون كان من عبيده يقول شيء عن ذلك هارون ديلي دكتكين باي شيء فرعون قالوا وموسى لتوكا قال جوا ربي هارون وموسى ربي موسى اي معنى مؤيماني بدل موسى علم انهم لا يعنونه شيطان سني وابو باسون ابو كيلي دي شي بركي رب هارون بعد شي سكي نبي دي شي با معنى ادى لي سكي نبي لانه ما ملك موسى قط قال لي قول وابو شي فرعون يا سني بيتم ملكه النبي موسى بعد دي انا موسى يا شكرا دي دي 30 كل يوم يا روجين دي shekara 30 ya yi cap a hannun fir'auna bayan da gabanin ya gudu ya je madayana ya je ya yi madayana shekara 10 a nan ne dawon shi ya an gaba shi annabta don ba annabe duka ba shi ba a ba shi annabta shi ya samu shekara sai to ya shekara 30 ne na gidan fir'auna da ya gudu ya je madayana ya shekara 10 ya shekara 40 kenan shi ne an gaba shi an zai ko shekara 30 da ya hannun fir'auna shi bai taba rutsa ma fir'auna ba ta da iko amma na zo mu ya yi ya haru da shi yana cikin kwato da ke bayan fir'auna to da aka ji amana da rabbi haruna da ke yake to amma da aka kara da Musa ya ji abi ya fi da ba da ya ke yi ba na ana ayaman tum lahu qabla an azana lakum to me dabara me rasa dabara da suka ce haka nan wanda bara fir'auna zai kara fir'auna ya ce ba a aman tun da hukum da al'adu da a don me za ku wato imani da shi ba tare da yaba shi ne ba ai da haka ma ku kira ni ba ku isi sannan ku ce ku imani da rabbi Musa inna hu la kabirukum alladhi allamakum as-sihr oh ugani wallahi shi ko Mustafa inna hu la kabirukum shi ne babban ku bi ma'ana mu'allimukum shi ne malamin ku alladhi allamakum as-sihra wanda ya nuna muku dabo Musa sahiru kan wannan Musa ne jalimin mai dabo ne wa huwa shahukum fi sihri wa huwa shahukum Musa shi ne shehu ku babban
malaminku kenan basira cikin dawo amsa maku ba'alan waka sama an kada Musa irin wato abin da yayi ba ya sanar da ku wani wato shine ba'ali nasirin nan ce boye ku wani domin kun zo kun kafu kun kawo abin da kuka sani abin da ba ku sani ba in ya kawo ce ya samu rinjaye a kanku haka Musa yi dabara ne فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف رأونا يشي يا رسي لتروشي نا ينجن شي أيديكم شيلي خنا يمكم نا ينجن شي أرجلكم شيلي واتن كفاكم من خلاف أما يدزن ينجي زن ينجن شيلي من خلاف السابع sabawa wanda zan yanke mai hannun dama to zan yanke mai kafa hagu wanda kuma zan yanke mai hannu hagu ke zan yanke masa kafar dama haka zai yi ya rantsa da sarauta ba wala usanni banda kun fi juzo in na kai ba shi kadai ba bayan wato ina muku haka zan tsire ku tsirewa shi ne wato ku tsire da jino ko ina shi da jino zan bar a dauke ku a daure kafanku a kama hannun haka a kama wannan haka a kafa ku da kusa haka nan ne har ku rufu haka zai wa kowa bayan ya yi ne ke hannayen zan nan ku zai shiri wala ja'ala munna ayyuna ashaddu azaban wa arji har yau sai Fir'auna yana nan zuwa da sarautar ya ce wato kun gane kun sani ayyuna wane ne a cikinmu ni Fir'auna ko ubangijin Musa nan wane ne daga cikinmu na ashaddu azaba wanda zai fi sanin azaba na gwada muku kun gani wane ne fi sanin azaba wa'arka wane ne azaban shi zai fi wanzuwa تعلمون هل انا اشد عذابا ام ربي موسى ايه ذاك سيدي مين مبني سليم عذابا هو مبني موسى لنا شي زي في سليم عذابا ما اشد دقيان فرعون هذا ما انا يشير وانا فرعون ما ماكي ذا عدد بيكار فطواب وشيدي كيسر كياسا فرعون السارة كانوا 600 ما لا يجي ودنا ما دوما دولنا وقو متعبين يجي to asa'uhum isnani wa sab'una wanda suke shakabannin tsoki da wato 72 annabina zakarna wanda muka ambata walakin jama'atu sa'aratu kullum kanu 600 amma dai tattaran wanda suke matabantan duka su duka mutum 600 ne lamma zaharat al-mu'jizatu kulluhum qalu ayayinda wannan mu'jiza na sannan annabi Musa ya bayyana dukkan su sai da shi da nan qalu su ne suka fada kai suka ce ba amanna bi rabbil alamin mun yi imani rabbil alamin ubangijin halikai rabbi Musa wa Harun shi ne wa ubangijin halikai shi ne rabbi Musa wa Harun shine ubangijin nan na annabi Musa da Harun wa kharru sujjadan nan ta ke shehu babani sun kai sayyara wa futiya alaihim kullan nan sha an kai mu fata dukkan su baki da mashahidun haqiqati shehu ka arba da haqiqa furqu bale hada ma khafu min tahdili fir'aun kagani wa to shine yasa ne wa to bace shi tsoro ba daga wa to shine suratar wannan na samkafir auna da yake قالوا لن نؤذرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرمنا
حسراتنا عليه من الصئر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم من جانب التور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يهدل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى قال الله سبحانه وتعالى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات sai suka karo shi suka ce lan nufi raka kai kira auna ba za mu ba mu zabanka alama ja ana min da fitina kan abin da ya zo muna na daga fitina shi ne mutu zo za alama ne ji ala shirki wanda take tana nunawa a bisa ga wato gaskiyan annabi Musa ai abin da annabi Musa ya nuna shi annabi Musa ne gaskiya والذي فطرنا سكتي ونسي دواتو مبنجي بيتا كي مشيني الله ربي ما أنت قد كواتو فكتي كي هكونت ما أنت كادن هكونت الزرطة كي يرون إنما تقضي هذه الحياة الدنيا ما يسعى فرعون ذاك يحكونت إلي أنا duniya ga ce iya kan hukuncin ka ke na rayuwar duniya za ka yi annaka a za a ka fiti na faka domin hukuncin ka kai fir'auna nan duniya ne kaɗai wani hana kuna ji za a fi ake amma mu duk abin da kai mana za a sa kama a lafiya inna amanna bi rabbina iya kafira lana khata'ina wato asara ma madafan tambayi shi da duka suka ce inna amanna bi rabbina
mu mai imani da ubangijinmu Allah saboda mai naka eh iya sunan na fatana domin ya gafata mana kura kuranku ina da ishiraki wa gairi eh sai da wato shi ne safi da munkai da wani ma safi ne wanda muka yi lalle kuka domin imani don Allah ya gafata mana وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّجْرِ سَنَّا كُمَبَايَا هَكَا لَعْفِنَّا كَيْ فِرْأَوْنَا كَكَرْقُوا كَتِيلَ سَّامُ مُكَيْ مِنَ السِّهِرِ مِنَا كَتَمُ مُوَا مَنَا لَكَيْنَا كَكَوْيَا مَنَا دَهُنَا كُوَنَا لِتَأْتِيلَ سَّامُ لَكَيْ muka yi aikin zagon na aiki ma da yafi ne domin ya ɗan imani ne so da Allah ya kankare mana wannan ne a kiraja na alaji an gami shirin ya ba a da musa kai fir'auna kai ne ka tilas samu a kan wato zuwa koyon ilimi na dabu gaba da ya zai ce wa a nan musa shi ne mai zama ya nuna mu shi ne ba kai da ka ce mu da tsarin da ba su koyi na ba zai su koyi ilimin da wannan a kan rubuta wurin shi ne ka kai su amma ka ga da abin da ya ce wa a nan musa shi ne ma da shi shi ya karanta da su da wannan to ka ga wannan sun tona shi yadda kai fir'auna kai jarraba mu kai mu inda za mu je mu koyi da mu muka koyi da mu muka zo muka yi hijira to wannan shi yasa muke wato muna muka yi tuba muka yi imani da Allah don ya kankare mana wannan zurfa na rijo annana fi imanana yansuru Allah lana jari amma marra alaina min bishra eh muna so Allah ya karfafa mana duka din da ya shude min bishra ki da daga safi wal kaba'ir haka so kuma da manyan manyan zunuban da muka yi mata wasihiri da wannan dabo da muka yi muna so Allah ya gafarta mana ya kankare mana wannan da yake kuka الله خير وأبقي الله ونجي لا خير منك ثوابا لا فيك ثوابا وجل لا با لا أطيع أحد سبب أم بالله وفي بالله وأطلع يا في ساكا مسا في هذا كيس وطمان فاعد من ذاك وأبقى منك عذابا إلى أسيا عذابا هذا كتير ذاك إن الله أبقى يا فيه ونزوى عذابا منك تدفعينك azaban cike wurin azaba idan kusiya sai mu fiya su da Allah dan Allah zai mai kamu to azaban Allah ya fi naka haka da sharu min ahli llahi tabaraka wa ta'ala ma da yake daga haka ne wannan al-sahra su ka sa zamu wa ku mutanen Allah tabaraka wa ta'ala sun zama ahli llahi mutanen Allah innahu man yati rabbahu mujriman shewa tana cewa Allah na cewa ka sani fa man yati rabbahu mujriman duk wanda ya zage ma ubangijin sa yana mai laifi kana ta Allah ya ga jahannama la yamutu fiha wa la yahya shin shani yake duk mutumin wanda ya zage ma Allah ya zo wurin Allah yana mujri eh to wanda yake haka mani ya fi rasa hukunci kariman kafiran ma'ana wanda ya zo Allah yana kafin yi mutuno kafin auna kafin auna a ina da hujja da ga hukunci ya Allah na fa ina da hujja to irin sa kamar fir'auna wanda ya zo ga Allah yana gudu ya mutu ke ma Allah fa ina da hujja nan to mai shi ya sani wutar jahannama zai tabbata gare shi la ya mutu fiha wa la ya haya shi ko wutar jahannama nan in an ka saka mutum mai shi zai ko goma ne la ya mutu fiha fa ya sarika mai riba za mu ba zai mutu ba albashin ya yi ne ya huta wala ya haya shi ko ba ya rayuwa a yatsan tawfau shi ne rayuwa da zai masa alfahari kaga ne wani rai kakwai mutuwa kakwai yana nan bai mutu ba shi ko ba mutu da rai inji mutanen bbc ke kowane ko sake ne rai kakwai da mutu da kakwai ba haka nan ne duk wanda ya shiga jahannama haka zai zama rai kakwai mutuwa kakwai bai mutu ba shi kuma ba shi cikin rayuwa ومن يأتي مؤمنا قد عمل الصالحات inji Allah yana cewa Qur'ani na cewa ومن يأتي duk wanda ya zaka ma Allah mu'minan halin yana mu'mini amila salihat ya zama hakika ya aikata wato aikoki na gargaro
wannan ya bada farzan da ke kansa kuma ya kara ma da wafi yana yi wanda yazo wurin Allah tare da irin hali haka أولئك هم الدرجات العليا وولدنا جماعة وانت سنك دوري قد روضن جحالولي وولدنا أفي درجة وشي وليك زيت بطا شهيد أولئك هم الدرجات العليا مدوك كا جنات عدن تجري من تاتها لنا إذا ما مسمى ولدنا درجة جنبا شيء الله كما جنات عدن شيء الجنة تاي Alimin wanda ke na ikama aljannatai wanda ke na zama da mutum zai zauna ku ta cikin su dindindin ta jirimin ta ke halana haru mako da alhai ta giri tana gudana mai tafiya daga karkashi ta karkashin wannan aljanna mara ya gyara mana karatunan halalarci an ce al'alfa wanda ke fi annahu shi ne korama Kurama wajen magudanar ruwa, ko magudanar ruwa kuma an shira ko cire kasa ne. To in aka ce ta giri ta zira hafi ma'ana ma'ul al-ayi, wato ruwan korama ruwa suna zuwa karkashinsa wato shi ne karkashin aljanna. Koramun suna nan sun kewaye aljanna ruwa na cikin koramun suna guda. Ruwa ke gudu korama ne nan, kamar a wato korama ne nan, ko ana ruwa ko ba ruwa an shira ne yana. Duran da ai shira ko kasa ne to maru da alhaji to kaga qur'ani al'ada na dalil ce yake tafiya nan wannan mu sha shari a dukuna ba amai an ce tagibi min zati al-alhar wa kan kulamuna guda kulma ba su kaga maru da alhar shi ne ruwai wani na alhar na kulamu su ke gudana a ina min zati ha daga karkashin aljanna khalidina fiha kuma in sun shiga aljannan nan za su zama makaddaran dawwama a ciki ba su fita wazalika jazaa'u man tazakka Allah ya ce kaga wannan shi ne sakamakon man tazakka wanda yake ya sarrafa ka tsara min su wanda yake ya sarrafa kansa da wannan zubai wannan shi ne sakamakon sa ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي ويجري ماذا وكتل سيدي لا والله كريها كتم أوحينا إلى موسى ويت وواتشيه وحيد وتعمل موسى وكتل مسامي أن اسر بعبادي كيف تفيا بعد ذلك أو الله تبارك وتعالى إلى موسى بايم هكا ويجري تبارك وتعالى يا أيكي زوجة من موسى هل 20 سنة بايم إشتشين هل 20 بايم أبين لك تانيات أني لكي لقونا أنك بدا مكا وانا وادو موجدا لنا بايم شكرا إسوين شو كي أيكي دا أبنى زوجة من موسى أو بعد 40 سنة على الحسين أنت شيد أتا تابوشي كرا 40 على الحسين لن تبدا كي ما في إنجلتي كيما أو الله إلى موسى شوى ويجدي يكي أيكي دوا دا النبي موسى أنسر بإبادي ليلا من أمي مصر معنى يكي موسى يسيري كيت في الدني على إسراء أنا مثل ليلة إسرائي شيء في الدني كمان لا أنا هيك القرآن الذي أسرى بأبي ثم تسفيه يا ذو الدنيا كإسراء تسفيه وأقومي ذو الأربعة ما إسراء تسفيه الدنيا كتير dare cikin dare Allah ya hori annabi Musa ka fita wato shi da ka fita da bani Isra'ila amma a cikin dare fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa na'am amma da auna annabi Musa ya ce Allah zai nuna masa wato wani mu'jiza daban da wadannan mu'jizoji da nuna masa idan ka fita cikin daren nan in ka je wato bahar kurzo fadri lahu ka buka shiba musu bidare da ke asaka shi ne da buka wata asaka da sannan nan da ke hannunka tariqa fil bahr ya sa shiba musu hanya fil bahr a cikin wannan wato kokin da ake ce masa bahar kurzo ya basan Na'am idan ka shiba musu hanyar nan shiba musu hanyar nan ya zama ya bisa mushe ce wato rafi ne
ka mutiya ta sandan ka idan ka nuna ga buku sandan nan ga wani zai bushe ga hanya ce ya fito a cikin kofi ita salama amara bihi gaskiya kuwa annabi musa ce ya kwatanta abin da an zaure shi wa'ai fasallahu al-arda kaga ni da ya hakan shi allah ya sa kasan ya bushe kuma ruhi da bayan shi kenan annabi musa da mutanen sa kuma ruhi ce su ka shure filbari a cikin wannan kogin ruwan ya rabe ya rabe haka ga hanya ce suka bi hanya suka wuce la takhafu da kaum wa la takhshi Allah ya ce ma annabi musa kala ka ji wa kan darakan kar ka ji tsoron wato riska ka ce ko fir'auna ya rike ka in ka shiga ruwan nan ka ji wannan wana ta khashe kuma sannan kuma na biyu kada ka ji wato tsoron durumiya ko ka shiga cikin kogin da mutane ka ruwa zai durumiyar da ku kada ji tsoron nan ba zai ba fa ati ba abu mu fir awu bi jinuhi shi gana annabi Musa da mutanen sa ya fita da sandan sa ga hanya ya sage ya shiga da mutanen sa fa abu mu fir awu bi jinuhi shi gana shi fir awu ya fisu wato rudi yi ta nafda wato rundunan sa lamma asuba asuwa da rage fir awu bi jinuhi kaga ni da gari ya waye cikin dare suka fita da gari ya waye shefin auna ya shi ya fito da wato rundunansa ya daga ku Musa yana nema annabi Musa kaga shi ya wani na yamme ba ga shi ya wani kaga ta ce ta magana ba nan da suka fi suka zo ga shi annabi Musa da mutane sa sun shiga cikin ruwan nan su sun kau ganga shefin auna ya zo shi ma da mutane sa shi ma suka shiga a cikin gangan nan kenan ba ga shi yau kun ma ga shi yau kun mina riya haka haka ce ke abin da ya rufe su mina riya ku daga ruwa haka kai ilham a wuri ga shi yau kun ma ga shi yau kaga abin da ya rufe su ya rufe su ne rufe su Allah ya mana ibrahim a wuri kaga ni ko shi ma man da yana so da shi a kawo musu da kaga ni ko ma yana da fasara ta ne kama kada lahum makan abu ya kasance da su ma kana ne kace me kace ka ga wannan wanda yasa Allah ya bada haka nan ka ga ko ta'ziman Allah ya bada haka nan saboda girmamawa sannan kuma da abin ta da tsoro ne samu ku da kauna da mutane sa shi ne Allah ya bada haka gashi yau ma gashi yau cha abin da ya rufe su ya rufe musamman wanda ya rufe to amma din da ke ciki na kai ke ka ku da ya sabe su na shi yasa Allah ne goya abin da ya fito da su ku ba ya ce abin da ya rufe su she ku ku magana ya kai fa'awa ila abdihi ma awha eh to kaji a ga ce ka bana fa'awa ila abdihi ma awha mana mutum bi yake Allah ya ce yayi wahayi zuwa ga bawon sa ma awha abin da ka sai wala bi ne ko ka sai ba na'am ibhabu ke wa'adan na fir'aun qaumahu wa ma hadi ayatul qur'ani yace wa adan na fir'aun qauma fir'aun ce zamana ya zatar da mutanen sa eh bi qur'ani ilahi ba na sare ce kira mutanen sa zuwa ga wato shi ne bautar shi qau ya kira su zuwa ga bautar shi da kanki kaga fir'aun ya bata wa ma hada kuma bai shiryar ba da'ahum ya yarbuna ila dalal zuwa ga fata wa ma da'ahum ila tijara me kira mutane su zuwa ga shiriya ba ya kamata shugaba kai ta kira mutane ka zuwa ga shiriya shi ne din Allah amma ka kira mutane ka zuwa bautan ka ne ka kira su ne zuwa ga me a kaka zuwa ga fata na ya bani isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum to wani madaukakin sarki ya ji wannan magana zuwa ga bani isra'ila ke da ya ku bani isra'ila kar an jaina ku hakika mu su wa Allah mun wato mun tsirar da ku ma'ana mun cece ku min aduwwikum daga ba wato shine makiyan ku shine fir'auna da igraki kaga ko shine me shine da durmu yadda shi da mun ka bari wato kotin nan ya durmu yadda shi wa wa'adnakum janib at-tur layman sannan kuma she mu kai muku alkawari
da sassannan na dutsen da ake ce mai turi al'aiman a wani hannun damansa inda annabi Musa yake zuwa yana dawa da Allah to wani abu da kawai wurin annabi ta Musa at-taurata lil amal biha zan ba annabi Musa littafin nan nashi da ake ce masa at-taura lil amal biha saboda ai aiki da shi ونزلنا عليكم المن والسلوى جعلنا يا شيء موسى الله من نزلنا نزلنا عليكم المن والسلوى والسوق الدواء والنرد ميا عليكم أبسا قريب وأخيم والنر نبع بيكي ورد ويني واط ودك الرئيين سحارة باع بيكي فكي ونورينا باع سيرو باع كومي cewa ne Allah ya yi musu baiwa ya aiko musu da wato darba da mayamaya ashe darba da mayamayan nan darban nan kaman wani abu ne wato dake kaman zuma haka aka yi su sannan kuma da naman wato tsansa naman tsansa shine ma naman fakawa sai ka nace wannan ne abin da ya saukar musu da shi a cikin wato shine ci ana ce ma wurin ci da suka shiga wurin ba su ba komai ba abin ke Allah musu wannan abin daga aljanna Allah ya aiko musu da wannan abincin da suna ci nan kodomin kake gaci ma da zakana ko ke Allah ya ce ku al'umma na Musa kudu ku ci min tanki ba daga dada dan abin da mun ka azuta muku min al'ami na daga nimomi wa la tatarau fi amma fa kuna mun kashe za su da zaufi kar ku zarke iyaka fihi a cikin wannan niman da mun kaba an takfur ni'mata bihi shi ne ku kutulke niman Allah da shi kar ku yi haka yahidda alaikum gadabi kar ku yi haka na albashin wasan gadabe kushina yahidda da ku yi sauka kawo kama takfurke niman wato kun kutulke wannan nima da neman ku kushina ya sauka a kanku kar ku yi haka ومن يحلق عليه كذبيبك اوه ما ليس يتلقى ومن ليه يمن وطنشين ليك وشينا ألا يسوك أكنسا شي من شي فكر يا هوا وطاي من شي يا كي كنت يا هارا سيومتا وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا وإني جواني الله daga faru wallahi na rashe da zafi na mai gafara ne ga man taba wanda ya tuba ni da shi da barin wato shi ne sahati wallahi ni ne gafar samu mai shi wa amana sannan ko bayan wato ya yi tuba da barin sahati wa amana sannan kuma ya kadaita Allah da bauta ko ni ne gafar samu mai shi wa amina sai sannan kuma bai shi ya biya da salihan aiki na gari shi ne alfarku farila wannan sannan kuma da nafila kaga ka yi tuba sannan kuma ka yi imani sannan kuma ka biya bayan haka nan wato da me da farila da nafila abu uku ke nan to in ji Allah ce na rasa da zaki na ni mai gafarta mu mace ka ga wadanda ababai da aka faɗi duka baki ɗaya shi ne ɗan ka tattara ya zamo wato dinul islam kuma dinul islam nan ka ga addini al'islam wani imani ko islam shi ne ake ce ma addini ko ba haka ba ne da malai ka shirya ya zo ya ce ma rasul sallallahu alaihi wasallam abin da ya islam ya gwada ya ce abin da ya imani ya gwada abin da ya islam ya gwada bayan haka nan da karbu gida a hadin ya ne sawo ka za ka zan baya da ya tafi can zuwa can ce ma na da ka bai sabe a ta guru da mani sai kun san mai kamar da suka ce Allah wa rasulu kham ke kai fa inna hu kilil atakum liku aldiba ku fidaku hal shahi ke idan ku jibril atakum liku aldiba ku fidaku jibril da ya zai nuna muku addinin a shaɗin na nuna mana nan ina ce maka addini abu salatu ta ashiya shine al-islam wal iman wal ihsan kaga kana haka nan ne daga cikin nan ne malum mansufaye suka samu nasu bayan suna sanda sun yi imani da Allah suna kai nisa suna faɗin la ilaha illallah kaga shine yasa suka samu abu uku lazimi lazimi
Allah ya karama sa imani da yawa yansa ba makaranta garwa hakki cewa su bi da sauransu duka Allah ya karama da rama da shirya mana.
بيد ورقى بي قل هو الله وقوم شانها صلوا على النبي الكريم